zauna da su an yi sulhu. Ita matar ɗan adam yau litinin zuwa ranar juma'a shine lokutanta, ita kuma mata aljana daga juma'a abin da ya kai lahadi wayewar litinin shine lokutanta, kowane da lokacinsa. Ita girkin aljana na san irin kayan da take so na kawo mata, ita kuma bangaren dan adam na san wanda take so. Wannan Malam Ahmad Ali Kofar na isa kenan, mutumin da ya auri aljana ya kuma hada su zaman kishi da dan adam, yake ba mu labarin haduwarsa da aljanu. Sanadin mu'amalata da aljana a nan Kofar na isa lokon makera hauren motoci. Mahaifiyata ta je ɗiban ruwa, ni ina bayanta a matsayin ɗa ƙarami shine na kwace na faɗa rijiya. To da na faɗa rijiyar maimakon a samo ni ba a same ni ba, shine aljana ta ɗauke ni ta reno na a Bahar al-Aswad na kogin Nil da ike Misira. To bayan an raine ni da shekara 6 aljana ta dawo da mahaifiyata a Kofar na isa. To kuma na yi karance-karancen da zan yi, to ita kuma tana da yarta shine ta ɗauko ta bani na aure ta, sunan yar Ummu Sibiyan. To muna tare da ita a halin yanzu, shekarar mu tara da ita, mun haifi 'ya'ya guda 4. A cikin 'ya'yan nan mun samu su dukkaninsu abdu muka sa, amma in kesu daya Abdulganiyu, Abdullatifu, Abdulwahabu da kuma Abdulrahman. Malam Ahmad ya ce ya yi karatun aufaƙo da magungunan gargajiya. Na yi karatu a Maiduguri shekara 10, tafizul Qur'ani na tafi Sokoto shekara 4, na karanta fiqihu, na tafi Egypt a karkashin Malam Abdul Fatah Duhi Falak, na yi karatu a karkashin sa na harkar duba'u, harkar magunguna. Na dawo Jami'ar Bayero, na yi ilimi a bangaren department na Hausa language, na yi karatu akan tsibbu da dubbu, shine tsibbu bori, dubbu magunguna. Na kuma zanta da matarsa dan Adam, Fatima Ahmadu, wacce ta ce suna hira da aljana kuma ba sa kishi. Bana jin tsoro. A zaman mudi da ita sai dai ranar kwananta ne, bana wannan zuwa wurin inda yake. Za ta zo na, ta zo mu a siffan dan adam, mu zauna mu ta fira da ita, har ma dan bata lokaci sai ta ce za ta tafi. Malam Ahmad ya kuma ce dalilin amaryarsa aljana ya yi yawon bude ido a sassan duniya da dama. Ta sanadinta na san kasar Saudiya, ta sanadinta akwai ƙasa a Beijing ana ce da ita China, to ta sanadinta na sani. Sannan ta sanadin wannan aljana akwai gurin da ruwa baya shiga ta sama ta ƙasa, to Allah ya sa mun je har ƙarƙashin wannan guri ana ce da ita Rabamu da Angul. Na je akalla ma a ƙasar na yi hotuna na wannan guri din na ɗaɗɗauko na taho da su, kuma can akwai katanga ya juju wa majuji ishi ma ta kai ne. Amma Saudiya ta mai da ni kamar abin nan, saboda muna sauka a Masfala, a Tafa'an, a Rasaifa, a Funkare, a Harta Yamal, a Shirka Kaki, a Kaki, a Hindawe, a Shahar 60, muna sauka a Madina kamar Darul Tauhid, muna sauka a Bakiya, dukkanin wannan gurin inda take sauke ne. Kuma tafiyar gaba ɗaya da tashinmu daga nan Najeriya zuwa Saudiya ya yi tsayin gaske minti 10. Za a buɗe, za a ce rufe idan ka buɗe idan ka shikenan an yi. Baraka Bashir, murya Amurka daga Kano a Najeriya.